Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. A wannan bidiyon zan nuna mana yadda za ka dawo da minings da kake yi duka daga Telegram su dawo fiskan waya kamar haka. Kamar yadda kuke gani ka creating folder haka, idan ka shiga cikin folder kun ga wayannan duka mining din da nake yi kenan. Wayannan su ne minings din da nake yi kamar yadda kuke gani. Zai fi ma saukin shiga a maimakon ka shiga Telegram kana wahala, kana scrolling, kana duddubawa ko kuma kana typing kana neman abun da kake mining. So wannan method din yana da sauki, ba abu ne mai wahala. Zaka dawo da su fiskan waya ne, sai kai creating folder ka dawo da su cikin folder. Kamar yadda kuke gani zan shiga Telegram na kamar haka. Misali bari mu ce wani mining ne muke so mu dawo da shi fiska, bari mu ce pocket file din nan. Idan ka shiga pocket file kamar haka sai ka danna kan sunan shi na sama. Kowane mining ne ma ka danna kan sunan shi na saman nan. Idan ka danna ya zo nan sai ka danna wannan alama uku. In ka danna za ku kalla add to home screen. So wannan add to home screen din shi za ka danna kamar haka. Kun gani sai ku danna add haka. So idan kuka danna add shikenan ya tafi. Shikenan sai ku koma misali wave wallet din nan zamu mai da shi ma ka danna haka. Idan ka danna wannan alama uku na nan din ba zai yi ba, ba zai nuna maka home screen ba saboda baka shiga asalin kan wannan din ba. Sai ka danna kan wave wallet haka wannan, to sai ka danna alama na saman nan haka. Kun ga ya nuna add to home screen. So ni na riga na yi adding kamar yadda kuke gani dai na nuna muku ne. Wave wallet din zai sauko a home screen naka, zaka duba ta ƙarshe. Ni na riga na yi adding nasu shi yasa bai sauko nan din ba. So kawai sai mutum ya zo ya creating folder ko kuma ya bar su a nan din ma ya ta daddanna mining nasa a can din. Amma kun ga kamar in mutum ya creating folder kamar haka, creating folder bai da wahala. Kawai in ka ɗauko guda ɗaya kamar haka, misali WhatsApp din nan na ɗauko na matse sai in haɗa shi da wannan MX player, kun ga shikenan, kun ga sun yi creating folder. So yanzu duk wanda zan ƙara ɗauka misali clock din nan sai in sa shi a ciki kamar yadda kuke gani. Abu mai sauki ne. So wannan shine hanya mai sauki da zaka managing Telegram mining da kake yi duka, sai ka hada su a fili ɗaya don saukin shiga.